Wannan an yi shi ne domin ɗebe daudar kunni mai suna earwax a turanci. Sai dai duk abin da ka gani a jikinka to yana da amfani da kuma aikin da yake yi da kuma ma'anar wannan abu, ka sani ko baka sani ba. Wani ikon Allah, daudar kunni tana da amfani da kuma aikin da take yi. Na daga cikin amfanin daudar kunni, tana tara ruwa yayin da suka shiga kunni, wanda haka yana faruwa ne a mafi yawanci wajen wanka. Kana kuma tana tsotse ƙura da kuma ƙasa idan ta shiga kunni. Takan kuma sha makance ma ƙwayoyin cuta hanyar shiga jiki ta kunni. Kamar yadda tana kashe duk wani ƙwaron da ya faɗa kunni nan take ba tare da wani bata lokaci ba. Wani babban muhimmin abu shine cewa daudar kunne idan akwai ta, tana zama kariya ma gangar kunne mai suna eardrum da ke aikin sarrafa sauti. Likitoci na ba da shawarar idan daudar kunne ba ta yi kanta ne ba, to ba buƙatar ko da yaushe a rika hiddata. Da fatan ka amfana kima ke karu da wannan bidiyon. Dan ganin ire-iren waɗannan bidiyoyi masu amfani, sai kai abone ko kuma subscribe. Sunana Faisal Shitu. Na gode. Assalamu alaikum.